naka sai naka. Siyasa aka ce rigar yanci na cikinmu shi ya san damuwarmu ba aka san hakan ba, domin kuwa ya bayyana cikin ikon Allah kuma zai taka takarar kujerar majalisar jihar Kaduna a mazaɓar Giwa ta Yamma. Honorable Alhaji Ahmad Ashiya'u CNA. Mutuna a baya ya rike mukami daban-daban kuma ya ba mu gudunmawa. Lokaci yayi da ya kamata mu mai da biki, domin kuwa Hausawa na cewa da mai kama ake kota ba a yi da itacen banza. A dan haka ga dattijo, ina nufin Alhaji Ahmad Ashiya'u a zaben 2027 da zai taka takarar majalisar jihar Kaduna a mazaɓar Giwa ta Yamma. Shakka babu, domin kuwa farar aniya laya ce. Murucin kan dutse kake baka fito ba sai da ka shirya. Ku sani idan rana ta fito tafin hannu baya kare ta. Ga dan kwarai irin albarka, ina nufin adali a zuci da siffa, dattijo mai kama da matashi kuma ai na matasa ne, mai kyan hali da kyan nasaba. Gam zaki kake mai fita da subahi rana mudin aiki. Matsalar mu kuwa damuwar ka ce taimako da jin kan bayi gami da taimakon al'umma aikinka, domin kuwa kayi mun gani kana karawa. Allah gatanka. Matsalar mu damuwarka mai kishi gami da tsoron Allah. To al'ummar Giwa ta Yamma ina kuke ne? Kada ku sake a ƙara yi maku tsakiyar da ba ruwa wajen ganin kun yi gangancin kai kanku inda za ku yi da na sani. To ku sha kurminku, idan ba kwa son hakan ta faru sai ku mai da hankali ku kuma jajirce ta hanyar fitowa kwanku da kwarkwatanku maza da mata a ranar zaɓe wajen ganin kun zaɓe wanda ya dace. Ina nufin jajirtacce kuma amintaccen gwarzon mutumin da ya dace da al'umma, domin yana a cikinsu ba aka san hakan ba. Wato Honorable Alhaji Ahmad Ashiya'u CNA a matsayin ɗan majalisar jihar Kaduna mai wakiltar mazaɓar Giwa ta Yamma a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP lema mai alamar laimar da ba ta kyamar kowa. Gyare tsohon nama, ni dai shi zanayi, kaifa kifa sai mu haɗu mu ce dukkanmu shi zamu yi. Wato Alhaji Ahmad wajen ganin cewa mun tabbatar da ya zama cikakke kuma tabbataccen ɗan majalisar mai wakiltar Giwa ta Yamman jihar Kaduna, Najeriya. Wannan saƙo ne daga masu kishin al'ummar Giwa ta Yamman jihar Kaduna.